sakaran yaron nan dan goro ba wanda ake ce mai ilawar bari in kira shi mai wa'azi ko ne kai ya ka zo kai zo wannan kai zo gani malam na wuni wannan zauna sannu malam ya aiki lafiya kallo ya kwana biyu lafiya lau ai malam tun da na ji ka kira da Allah dakata da Allah ba na kira ka ne ka zo ka kamun shashanci a nan gurin ba kai ga sana'a nan ana ta yi yara matasa suna ta yin sana'a ana dan digan nan dan sai da agwalin wannan shusha na amma ka ga kana wani wawanci a YouTube wai kai ila wai sunan ka ma ka bata ila sunan ka Ismail ka mai da shi wani ila wai ka wani zaman nan ba ku da wani aiki ko da yaushe wa'azi Allah ya ce annabi ya ce ni irin wannan abin da ya ban soya kawai ka ga kana ci wani wawanci a YouTube wai kai kana comedy no kawai kai na gowa fa gagiya ta nan gagiya ta tun na aje da ma ita na sha ma ta dan saukan man da relief ma kawai ma lalle yaran nan ka lallace inda sun ka da ba haka bane wannan bawa ka je ka nemi sana'a ga yara nan ana yin sana'a mai kyau ɗan shusha nan kana sai ka tara 20-50-30 har wani bidiyo na ka je kana bara ma kake ta yi bara na ga kana yi to malam ka san nawa nake samu a YouTube ban gano kake to duk iyakacin ta duk tsiyar ta ka samu 300-400 don mashin na abinci ma bare siyan mara ba na ga ma malam duk watan duniya ina samun 100 a YouTube ai na ga samun 100 a YouTube ake biya na mutane da mu suna mana kallon iska ne mashirmata wai tsada 300 baka ce 100 duk wata wannan abin da kana samun kuɗi haka dama ba sai ba da ba samun kuɗi nake ba zan dinga yi ni ba mutane suna mana kallon shashi dan Allah ka bari da gaske to yanzu ya za ne dan dinka fito ma ko a malami a malami a kawai malam ku tun daga azumi ya zo ko a ci gaba da tafsir da zaman zaure ko ana dan baku na dan na 10 ba za a yi haka kawai malam ka je kawai a yanzu ta amma da shirya mana wani dawa da comedy da